Magana jari ce, littafi na ɗaya, kashi na 13. Mai sauraro dai baka manta ba, mun tsaya inda muka ce za mu tashi akan labarin Shehu ɗan Hodiyo da wani malami. To yanzu dai Allah ya kawo mu, za mu tashi. Amma mai sauraro kar ku manta, wannan littafi na magana jari zai na zuwa muku a kowace rana da misalin karfe 8:30 na dare idan Allah ya rufe mu da waishi. Labarin Shehu ɗan Hodiyo da wani malami. Wata rana wani malami daga gabas ya ji labarin Shehu, sai ya yi wa Sakkwato tsinke. Ya zo ya ga abin da ake faɗi da idanunsa, domin an ce gani ya kau da ji. Da ya kusa da Sakkwato ya yi shiri irin na alhazai, ya shiga ƙoƙuwa, ya tafi wajen Shehu Mujaddadi ya ce, ina da fatawa ya shugabana. Shehu ɗan Hodiyo ya amsa masa, Allah ya sanashe mu. Mutumin nan ya ce, ya shugabana, da me ake miya a nan ƙasarku? Shehu ya ce, da kuka da gishiri da toshi da daddawa. Mutumin nan ya ce, to ashe sun sha bamban da na ƙasarmu. Ya yi bankwana da Shehu ya fita. Shehu ya ci gaba da sha'anin da yake ciki na jihadi. Aka ci ƙasashe, aka ba waɗansu tutoci. Sai can bayan shekara 2 har an manta da wannan mutum da ya yi tambaya. Sai mutumin nan ya dawo, ya samu irin kayan Hausawa, ya yi shiri yadda ba mai ganewa shi ya zo bara waccan. Ya tafi wajen Shehu ya gaishe shi ya ce, da me kuma? Da yake Shehu ɗan Hodiyo al'amarin nasa ya yi nisa, ya tuna tambayar bara. Ya dubi mutumin nan ya ce, idan da wadata a kan sa nama. Ko da baƙon nan ya ji haka, sai ya faɗi ya nemi Shehu ɗan Hodiyo gafara, ya sallame shi ya koma garinsu. Tsakaninka da Allah, Allah ya baka nasara. Ka taɓa jin wannan irin labarin na Shehu Mujaddadi in ba yau ba? Musa ya ce, gaskiya dai ban taɓa ji ba. Shin don Allah ko kai ka ƙaga shi yanzu? Akwai ya kaɗa kai ya ce, haba, Allah ya baka nasara, wallahi ba yanzu na ƙera ta ba. Ni ma haka na ji shi. Ko mutum na hauka irin ƙarairayin nan da ake wa tatsuniyoyi a yi wa tarihi kamar ta Shehu ɗan Mujaddadi Hodiyo? Haba, ai wargi wuri yake yi. Musa ya ce, to ko da yake haka, kana tsammani wannan ya fi wanda na gaya maka jiya ban mamaki? Akwai ya ce, Allah baka nasara, ai ba gardama nake ja da kai ba. Waɗannan al'amuran ne na waliyai. Idan aka yi zurfi ciki, sai a ta sama yin saɓo. Ba mu da wata ta cewa sai Allah ya ba mu albarkacinsu, amin amin amin. Musa ya ce, gaskiya ne, Allah dai ya kiyashe mu azabobin Juma'ar da ba ta da Asabar, domin alfarman shugaban talikai. Ya juya zai tafi. Akwai ya ce, Allah ya baka nasara, kana ya sami me? Musa ya ce, kana ya sami me fa? Akwai ce, tambaya nake, kana ya sami me? Musa ya ce, me ake nufi da kana ya sami me? Wa kake maganarsa? Wane abu zai samu? In kana tambayar wani abu ne ka faɗa muji. Kai ba abin da ke ɗibarka sai samartaka. To, ni na aske. Akwai duka ya ce, Allah ya wuci zuciyar kayan labai. Sauran tambayar da na yi maka jiya da na so in gini in ka iya da jawabin da ka fara bani, don ka ce tarihin da na bayar yanzu na Shehu Mujaddadi ba shi da ban mamaki kamar wanda ka bayar jiya. Musa ya ce, wane tambaya kai mini jiya? Akwai bushe da dariya ya ce, jiya har ka manta ranka ya daɗe? Na tambaye ka, shin sai mutum ya sa me da me a jikinsa za a san lalle ya yi ado ba kushewa? To ina ga wannan da aka yi da shekara 2
Musa ya dubi Aku ya ce, ho ɗan nema, kai dai baka barin ko ta kwana. Duk inda mutum ya fito maka kana maƙi kana kallonsa. Ya duba haka sai ya ga gari ya waye. Ya harare Aku ya ce, in don mugunta kake mini wannan abu ba komai, Allah ya isa ya shige gida. Azahar na yi sai ga sarki Abdurrahman ya aiko da ɗan bushara an ci nasara. Gobe kuwa tun da safe gashi nan tafe. Musa ya tambaya ina Mahamudu, ya warke? Ɗan busharar nan ya ce, ai dama ba abin da ya same shi, gobe ka gan shi. Kafin Musa ya samu damar tambayarsa sai ya hau ya koma, don an ce kada ya zauna. Duk gari ya ruɗe da guɗe-guɗe ana ta murna. Waziri ko sai ka ce an yi masa mutuwa. Magariba na yi sai ya kira waɗansu samari 4 daga cikin yaransa, ya gaya musu abin da ake ciki duka. Ya yi alkawari in sun yi ƙoƙarin da suka kashe Musa daren nan na yau, ko da su murɗe wuyansa ne, shi ko ya ba su fam 20-20. Bayan nan suka ce, don wannan har wani aiki ne? Suka shiga neman kayan ado irin na mata suna sawa. Aku kuwa da yake ya san haka zai faru, magariba na yi sai ya ce wa Musa, yallaɓai, yau bai kamata a yi barci ba, sai mu koma babban zaure mu gamu da bayin nan a yi ta hira. Musa ya ce aiko haka nan ne. Aka kai kujera, Musa ya tafi ya kame bisa, bayi suka kewaye shi. Jima kaɗan Aku ya biyo, ya duba ya ga bayin nan ba mai wani makami kusa da shi, sai ya ce, ashe ku duka mata ne, yaya za a bar ku ƙumu ku riƙa zama ba mai ko sanda? Halal ko hala kun manta da duniya? Bayi suka ga gaskiyarsa, kowa ya ɗauko takwabinsa ya zare ya ajiye a gabansa. Aka shiga hira. Can lisha sai ga bayan nan na Waziri su 5 har da barakai suka shige gida, sai ka ce mata. Aku kaɗai ya gane maza ne. Suka samu wani zaure suka maƙe, su ba su cikin gida, su kuwa ba su waje. Suna nan suna jiran Musa ya shigo don su tarye shi don su halaka shi. Hira ta ƙi ƙarewa. In Aku ya ga za su ɗan dakata sai ya yi musu wani abin dariya. Suka yi ta yin haka har asuba ta yi. Da Aku ya ga sun gaji da hira, waɗannan sun fara gyangyaɗi, sai ya ce bari in yi muku wani labari mai daɗi. Musa ya ce aiko haka nan ne, ku tsaya ku ji fasaha wurin ɗan tsuntsun nan nawa. Waɗanda ke jin barci suka murje idanunsu. Aku ya samu ruwa ya kora, ya yi kaki ya zubar da yawo, ya fara. Labarin sauri ya haifi nawa. An yi wani sarki nan arewa wanda ke da ɗan auta da ba a taɓa ganin kyakkyawa irinsa ba. Da fari dai gashi shi bai cika ƙyamushewa ba, shi kuwa ba kakkaura ba haka nan. Wuyan nan nasa sai ka ce goran nono, idanunsa ko fari fat sai ka ce madara, gashin kansa ma abun kallo ne, don sai ka ce mai yake shafa masa. In ko har yayi dariya kaga haƙoran nan wayo Allah, ƙafafunsa kuwa. Musa ya ce wa Aku, kai don Allah in za ka ba mu labari ka ba mu sha, in ko ba ka ba mu ka ƙyale mu kowa ya san abin da ya kama. Aku ya ce a'a, a bar ni in gyara labari na da zai daɗi. Wata rana sarkin nan ya hau duk da mutanensa don ya kewaya ƙasarsa, ya buga musu haraji. Suna cikin tafiya sai autansa ya janye wani baransa, suka riƙa ja da baya, suna son a wuce su kama labarin duniya. Ko da suka ga rundunar sarki ta ɓace, sai suka yi ta taɗinsa suna kakkawa suna tafawa. Suna cikin haka sai suka isa wani ɗan ƙauye wanda sarki ya wuce tuni. Da suka ga azahar ta yi sai suka sauka don su yi sallah. Baran nan ya tafi gidan mai gari, ya gaya masa ga ɗan sarkin nan zai yi sallah a garinsa. Da bayan nan na Waziri suka ga gashi har asuba ta yi, Musa bai ko motsa ba, balle su samu damar gama masa aiki. Sai suka sake shawara. Wani daga cikinsu ya zo ya durƙusa gaban Musa kamar mace ce, ana kira ciki. Musa na tsammanin baiwarsa ce, sai ya ce je ki ina tafe, ya koma. Akwai ci gaba da labarin da yake bayarwa, ya yi ta jansa don kada ya ƙare gari bai waye ba. Musa ya ce zai tashi.
dabaran nan ya wuce sai ga wata yarinya kamar 'yar larabawa ta fito daga wani gida kusa da masallaci. Tana leƙo kai sai duk wurin ya haske, in ka dube ta sai ka yi tsammanin ba ita cin abinci don ba alamar ciki. Jikin nan nata kuwa na rantse har da girman ka yallaɓai, kamar in ka duba za ka ga ɓargo. Hancinta ko sai ka ce ita ta yi wa kanta. Inda ka duba idanunta sai ka rantse da Allah ba ta kifitawa. Gashi ko. Musa ya ce, kai ya isa haka nan, ci gaba da labari, ka ji ana kira na a gida. Akwai ce ina zuwa. Ya ta tsawaita shi. Ɗan sarkin nan ya tada kai ya dube ta tun daga ƙasa har sama, ya ce a ransa, an ce ɗan adam duk bai cika 10 ba, to yau ga wadda ta kai 12. Ya ƙara dubanta ya ce 'yan mata daga ina? Ta ce daga Waila Fadama. Mun zo biki ne nan jiya, yanzu kuwa da a zahirin nan za mu koma. Ɗan sarki ya yi mamaki ya ce, a Waila Fadama wani gida kike kuwa har ban sani ba. Ta ce, nan gidan mai garin, ainihin ce babbar 'yarsa, ba na fita ne daga biki sai sallah, shi yasa baka sanni ba, amma kaga ni kuwa na san ka, ko kai ma baka rasa jin labarin Nana Yauƙi ta Waila Fadama ba. Ɗan sarki ya yi shiru ya ce, wallahi kuwa na ji ana labarinta. Ta ce, to aini ce. Da ɗan sarki ya ji haka sai ya taƙale ta da maganar aure, ya ga alamar lalle tana son sa. Wancan mijin da za a bata wai da tijo ne mai gemu, ita kuwa ta ce ba ta auren mai gemu. Bayan sun shirya da ita a nan sai ta tafi, ya ɗauki buta a masallaci ya alwala ya shiga ya sallah. Da ya sallama ya yi addu'a ga fiyayyen taliki, ya nufa Allah ya sa ya auri wannan yarinya don ɗokin buƙatar auren yarinyar nan. Har ya suɓul da baka ya ce wai in Allah ya nufa ya aure ta ya kashe kansa don murna. Bayan ya fito daga masallaci sai tarar da mai garin ya kawo masa sauƙa. Suka gaisa, ya hau, suka miƙa da baransa, suka bi sarki har suka iske su. Yana tafe yana baran nan labarin yarinyar. Da aka ƙare kewayar ƙasa aka koma gida, sai ɗan sarkin nan ya gaya wa waziri yana son su neman masa 'yar sarkin Waila Fadama da aure. Waziri ya gaya wa sarki, aka nema masa, aka bashi. Aka yi biki aka ƙare. Bayan sun yi kamar shekara 3 da auren, sai rannan Nana ta ce tana son mijin ya raka ta gano gida. Ɗan sarkin ya gaya wa ubansa, uban ya yarda, ya sa wani babban bawansa ya raka su. Aka yi musu shiri, suka haura kuma suka tafi. Suna cikin tafiya suka kai garin da ɗan sarkin ya fara ganin Nana. Suka yi zancen aure, suka tsaya kusa da masallacin don ya yi alwala ya yi sallar azahar. Ko da ya shiga ya gama sallah zai fara tasbaha, sai ya ji kamar daga bisa an ce masa, ina alƙawarin da ka ɗauka da ka ce in Allah ya nufa ka auri Nana za ka kashe kanka don murna da godiya ga Ubangiji. Da ɗan sarki ya ji haka sai ya tuna da alƙawarin nan da ya yi. Ya duba gabas ya duba yamma, bai ga mai magana ba da shi ba, sai jikinsa ya ɗauki rawa. Ya salati ya ce, lallai baki shi kan yanka wuya. Sai zara takobi nan ya filla kansa ya faɗi ya mutu. Da akwai ya kawo nan sai suka ji a salatu, wanda daga cikin bayan waziri ya yi maza ya sake zuwa ya durƙusa gaban Musa ya ce, ana kiran ka maza ciki. Musa ya ce, haba, su sai su damu mutum da kira. Ina kika ga zan iya tashi ban ji ƙarshen wannan labari mai daɗi ba? Ina in wani abu ake so sarkin gida je ka gani. Da bawan nan ya ga sarkin gida zai biyo shi sai ya ce, a'a, zauna abinka sarkin gida, shi ake nema, in baya zuwa bari in je in gaya musu. Sai ya koma ya gaya wa 'yan uwansa, suka yi waje da sauri, suna wa juna barka da sarkin gida bai biyo ba.
da yau sun bakunci lahira. Suka tafi suka gaya wa waziri abin da ya faru. Waziri ya ce ku koma su sake ƙoƙari, zai ƙara musu fam 10. Suka sake shiga irin ta maza suka komo. Duk gari an tashi har rana ta kunno. Aku kuwa sai jan labarinsa yake yi. Da Nana ta ga ya daɗe bai fito ba, sai ta ce wa bawan nan ya shiga ya gani wani irin dogon wurdi ya kama, har yanzu bai gama ba. Da shigarsa sai ya tarar da shi kwance male-male cikin jini, ba kai ga takobi can gefe yashe, ya dafe kai, ya yi salati ya ce, yanzu in na fita na faɗi abin da ya faru lalle za a ce ni na kashe shi. Ban ga wata hanya ba sai in kashe kaina nan tare da shi. In an ga haka a san lalle sai da ne ƙoƙari na har na kasa. Abin da ya faru haka, sai ya ɗauki takobin nan ya filla kansa ya faɗi gefe ɗaya ya mutu. Nana tana waje tana jira shiru bata ga wani ya fito ba. Ta ce, kai yau fa ga inda ne ma'aikin kibiya. Abin nan tafiya dai. Ta ƙara haƙuri dai har la'asar ta yi sakaliya. Sa'an nan ta ce, ko da bata ba sa shiga masallaci, lalle ni in je in ga abin da ya auku. Sai ta sauka ta kutsa kai cikin masallaci. Da shigarta sai ta ga mijinta da bawansa duk ba kawuna. Ta ja da baya ta yi nan ta yi nan, ta faɗi ta yi ta kuka. Da ta ga dai kuka baya magani, sai ta ɗauki takobi ta ce, bari ni ma dai in kashe kaina in huta da wannan baƙin ciki. Raina dai ba shi da amfani gare ni muddin mijin nan nawa baya numfashi. Ta cire takobi ta zare ta sare kanta. Sai ta ji an ce tsaya, ɗauki kawunansu ki lilliƙa musu duk sai su tashi. Ta duba gabas ta duba yamma bata ga wanda ya yi mata magana ba. Sai ta tashi da rawar jiki ta ɗauki kawunan ta lilliƙa jikunansu. Ashe cikin ɗokin ta ga mijinta ya tashi har ta kiɗima ta ɗauki kan ɗan sarki ta liƙawa jikin bawan. Ta ɗauki kan bawa ta liƙawa jikin ɗan sarki, sai suka tashi. Ɗan sarki da kan bawa, bawa da kan ɗan sarki. Kowanne da miƙewarsa sai ya rungume ta yace matarsa. To jama'a, wa kuke gani ke da mata? Bayan suka tashi da gardama haya, waɗansu na cewa mata ta kan ɗan sarki ce, waɗansu na cewa a'a mata ta gangar jiki ce. Suna cikin gardamar, ga bayan waziri tsaye bakin zaure, ba wanda ya san abin da suke jira sai aku. Sai aka ji tambura sarki ya tunkaro. Kafin a yi haka ƙofar fada ta fara ɗaukar 'yan bushara. Bayan waziri da suka ga ba dama, suka koma suka gaya wa waziri. Ya yi ta cizon hannu don baƙin ciki. Jim kaɗan sarki ya kawo. Mahamudu ya ga maroƙa sun daho shi, sai kirari ake masa ana yi masa waƙa. Mahamudu jimre ka ɗau himma, sai an gwada za a san babba. Zama ga ɗaki na rago ne, wan Musa taso mu je gaba, mai son faɗa duk ya zo mana gun Mahamudu. Yanzu ya bar wasa, sinari bana sun taɓo wahala, wan Musa Allah ya jama, sakaci da tsoro ya kashe su, duniya ga ba ta yi mai wauta, sinari sun tuba sun bi ka, sarkinsu ya zo ka gafarta, kyawun saurayi duk ya ɗau mashi, don shi da mata a bambanta, ayyuriri mutane mu ɗau guda, Mahamudu ɗa mai kamar baba, Allah ka dube mu kai rahama, Allah ka dube mu kai rahama, Allah ka dube mu kai rahama, ka ji kan mahaifa mu ce amin. Da suka iso duk gari aka ɗauki alo-alo. Musa ya tafi ya tare Mahamudu a ƙofar gida ya rungume shi, suka yi ta murna. Ya tambaye shi kwana nawa yana jiya, ya ce shi ko
ƙaya ba ta taɓa sukarsa ba tun fitarsa, balle ya yi jiya. Musa ya ta mamaki ya tambaye shi batun takardar da ya yi shayowa, ya ce shi bai aiko kowa ba. Musa ya tafi ɗauko takarda ya tarar ba ko ɗaya, ashe duk aku ya kwashe su ya ɓoye. Waziri ya zo yana 'yan dararraku, wai shi yana murna. Da aka natsa, aku ya ce wa Musa, na ji kana neman takardun da Mahmudu ya aiko maka sa'ad da suke wajen yaƙi, ai suna nan na ajiye maka. Ya tafi ya ɗauko ya kawo musu, suka yi ta karanta suna tu'ujjibi, suka ɓoye takardun suka ƙyale. Da gari ya waye, to masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan kashi na labarin Magana Jari. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi daga inda muka ce daga gari ya waye, za mu tashi sai mu ji kuma me ya faru bayan sarki ya dawo daga yaƙi. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.